Yawa kaga nan gate din ne nan. Gashi nan za mu shiga cikin gate din. Yawa. Kaga yadda yake. Na bangaren mai gida ne, driving ne nan. Inda aka yi parking din mota. Wannan kofa da kake gani bangaren mai gida ne. A gani shi. A gani shi nan ɗakinsa ne. Baban ɗakinsa a ciki. Dan nan ɗakin mai gida ne. Driving. Mun fito kuma gashin zamu shiga tsakar gidan bangaren mata. Wajen rijiyar ce. Yadda yake. Nan palour ne. Kuma driving ne na bangaren mata. Nan gaban ɗaki na yara. Toilet ba. Bangaren mata. Wannan ga kuma wani tsakar gidan da a gyan. Shi ma. Wannan ga wani tsakar gidan ne daban. To yanzu za mu shigo cikin falo ga falon nan. Kaga falon. Nan ga ɗaki na farko. Nan ɗaki na a hannuna na dama da ɓangare na hagu. Na tsakiya kuma toilet ne. Aga yadda yake. Abin da sai dai ka zo ka gani. Sannan shi kuma na ɓangaren shi ma gashi. Kamar yadda wannan shi ma yake, shi ma nan haka yake. Nan hagu da dama ɗaki ne. Tsakiyar toilet. Sannan kuma mun yi gaba. Nan dining ne. A gan shi nan dining. Nan wani ɗan ƙaramin ɗaki ne.